Ye? Wallahi na har gajiya. Tafiya fa mun ma fara ba. Wallahi ni dai gaskiya na gaji. Wallahi na gaji. Ka gaji? Wallahi da inda kasa na suke sun yi laushi. Tafiya ba mu fara ba. Wallahi. Ka san kuma an gaya mana irin haɗuran da aka tare da dajin nan. To shi ni ma shi daga gwada ma ai. Kalla ha ga wancan tsaunin. Ka ga wancan tsaunin? Wai wancan. Wancan da ka sani. Shi na sama. Wallahi ni dai gaskiya ana ganin ta gaban yinta. Ka san wa an ce ba a kuma baya. Ye. Tsakanin gara Allah. Ma fara ba. Wallahi sai mun lauki. Na gani wallahi. Allah ya dan goya. Na ki goya ka. Na ki goya ka. Allah ya goya. Ban goya ka. Ka rage min. Mutai. Na ki goya ka. Kai. Ai ko ni lissa mai goya ne ai sai in ce goya ne. Kai ni ka ai kaji an ce kwaɗayi mabudin wahala. Mun wahala. Ni ka Zauna na mu dan huda. Ni ka faɗa ma. Wai ba ka sai zuwa kan waje ta yi ba. Dole. Na. Wallahi tafiyar ga akwai jarabawoyi. Tun ba mu yi nisa ba, mun fara gani yan wahalhalu. Sannan da ƙalubale kala-kala. Ai dole ne mu jure. Tunda mu muka ɗauki alƙawarin cewa za mu iya. Ba dole mu jure ba. Ko mu yi wahala, ko mu yi ƙalubale, dole mu jure. Amma dai ni yadda nake gani kamata abubuwan nan mu ɗan sauya. A'a ba a sauya. Ka san alƙawarin da muka ɗauki. Kuma ka san an ce ba a juya baya. To, tabbas kuma sai dai mu gama da addu'o'i. Hakika addu'a ita ce makamin mumini. Addu'a na ita ce kawai gaba. Ba ga zuwa kawai nake ta yi ba akan gudu da muka yi. Ni babu wanda nake gani cikin raina duniya da kamar Sadiya. Sadiya na Allah ya bata lafiya. Wallahi. Allah ya bata lafiya. Tashi zamai mu sassaka. Mutum. Ka samu gashi cikin dajin ka koro jiya ba ruwa koro jiya ba bale mu dan gina mu dan yi abaka. Ka san ita rojiya ko ruwa ce. Rojiya idan ka san ka kana haka take. Tana maganin yunwa ko tana maganin kishirwa. Ko ita ce ka gani? A'a. Allah ka ba mu karka bashe mu, Allah ka ba mu shanu masu albarka, Allah ka ƙara dukiya da shanu, ya wani kuma ke ka ƙara dukiya da shanu masu albarka, Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da wuce. Daga ina? Ya aiki. Ku dawo daga nan. Barka. Ya aiki. Alhamdulillah. Tambaya muka don Allah. To Allah ya sa na sani. Dajin ajali muke nema. Dajin ajali. Ko kuma yan samari ko kuma in ce abokai ne haɗa ku da dajin ajali. Mu dai shi muke nema. In kana faɗa mana ka faɗa mana. Dajin ajali da duk da masu 'yan gari 'yan gado ko ka shiga wannan daji mutuwa su gaba ku da ba ku san asali ne ba ga namun daji ga mayu ga halittun da ba a rasa ba sannan ga mutanen gada satin mutane duk suna cikin dajin ba yanzu ku saurara ku kan jirage kuka ji suna yawo Ina jin su. Kai dai in za ka faɗa muna ka faɗa mana. Ya san kalubale da muka sha a baya? Babu ruwanka da abin da za mu yi a wurin. Abun sirri ne. sirri ne Sirri ne. sa idanun ku can ka ga wancan dajin Wancan. shi yawa na saman nan don kun ka surmama to duk wanda kun ka gani ku yi tambaya zai aza ku ga hanyar da za ku fara so mata dajin azumi ba wai ku isa ba sannan wallahi babu lalle ku dawo da ni wallahi babu lalle ku dawo da dare
alƙawari ne muka ɗauko kuma sai mun cika. Koyo Sadiya. Ke? Sadiya. Ya haƙuri, ya Shikenan. haƙuri. Mun gode. Mun gode. Shikenan. Mun gode. Sabuwa. Duk mai gaggawa da ranka tana yawo ya zo ya gani. Jama'a. Hajjin ajali ba. Wallahi waɗanda sun kai mahaukata hasa yanzu.